i'anatul islam i'anatul islam i'anatul islam can ne zan je makarantar surar adadai inda yau suke sauka da Qur'ani yankin surar adadai. I'anatul islam zan je makarantar surar adadai, jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. I'anatul islam zan je makarantar surar adadai, jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Da fara Allah zan sanya duka abin da ni zan farawa. I'anatul islam zan je Ubangijin rana da wata da tauraruwa mai haskawa. I'anatul islam zan je Ya latifu ƙara mun baiwa kasida ce zan tsarawa. I'anatul islam zan je Da saukar Qur'ani da aka yo a yankin surar adadai. I'anatul islam zan je makarantar surar adadai, jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Allah ina da roƙonka ƙara yo salati ba adadi. I'anatul islam zan je Da sayyidin Sadatu Muhammadu wanda muke yi wa mauladi. I'anatul islam zan je Sa ahali da sahabban annabi musan kama su ne sanadi. I'anatul islam zan je Abubakar, Umar, Usman, Ali, uba ga ɗalibai. I'anatul islam zan je makarantar surar adadai, jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Allah a sa hada shaka Ahmad Tijani jika gurin nana. I'anatul islam zan je Da jilana har da barhama in yasu ƙaunar kuna cikin raina. I'anatul islam zan je Da maula ya shehu Hamadu Tuburi ƙaunar shi na cikin raina. I'anatul islam zan je Kullum yana ta kiran al'umma a kama ƙaunar annabi dai. I'anatul islam zan je makarantar surar adadai, jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Assalamu alaika rasulillah ya annabi gani da ɗan koko. I'anatul islam zan je Ka yarda na je makarantar i'anatul islam an kai sako. I'anatul islam zan je Ga ɗaliban makarantar i'anatul islam zan kai sako. I'anatul islam zan je Wanda baba Yahuza ya ce na yo sha kaiwa ɗalibai. I'anatul islam zan je makarantar surar adadai, jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Ɗalibai ku biyo na a sannu sannu tafiya za mu yi babu garaje. I'anatul islam zan je A gidan Muhammad Rasulillah gwarzon nan mai ka da mazaje. I'anatul islam zan je Fifitacce a cikin bayi gwarzon nan mai ka da mazaje. I'anatul islam zan je Madogara gun malamai abun fahari gun mu ɗalibai. I'anatul islam zan je makarantar surar adadai, jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Jinjina muke yi a gare ka kyakkyawa mai kyawun saje. I'anatul islam zan je Kyakkyawan balarabe ne kai mai fuska bata da kuraje. I'anatul islam zan je Ka wuce tunanin ɗan kowa labbai ka masoyi bundije. I'anatul islam zan je Mai riƙayya mai Ibrahimu mai faɗi mu'ummin ɗalibai. I'anatul islam zan je makarantar surar adadai, jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Soyayyar ka ita ce mafaka jama'a da yawa ba su gane ba. I'anatul islam zan je Da abin da nake so gun Allah to kai ne za na saka a gaba. I'anatul islam zan je Sai da kai ake karɓar tuba a halittu duka kai ne babba. I'anatul islam zan je Mutum da aljan dabbobi shugaba kake har gun tsuntsaye. I'anatul islam zan je makarantar surar adadai, jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Batu nake so zan yi akan Qur'anin nan da muke koya. I'anatul islam zan je Wanda malamai ke koyawa 'yan ƙanana har izuwa manya. I'anatul islam zan je Shi Qur'ani maganar Allah ce ku zo dukan mu yo koya. I'anatul islam zan je Sai mai biya shi ne ke gane shi ku zan fahimta ɗalibai. I'anatul islam zan je makarantar surar adadai, jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Makarantar i'anatul islam a gaskiya kun burge ni. I'anatul islam zan je Yadda na gane ku cikin tsari ni Aminu kun da rudani. I'anatul islam zan je Ga haɗin kai yare da manyan ku lamarin ku yana canza tunani. I'anatul islam zan je Makarantu da yawa
yawa na burin su yi koyon halin ku ɗalibai. I'adatul Islam zance makarantar surar alade. Jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Ɗaliban makarantar I'adatul Islam tambaya na zogon ku. I'adatul Islam zance Allah ya sanya mun santa tambayar da za ka yi abun. I'adatul Islam zance Me ake koya muku makaranta tambayar da zan yi tegun ku. I'adatul Islam zance Dan ina ta san an kai ɗana a sanya shi layin ku ɗalibai. I'adatul Islam zance makarantar surar alade. Jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Ana koya mana Qur'ani da fiqh dan gyara ibadar mu. I'adatul Islam zance sanan da yadda ake sarki baba na gaya mu dukkan mu. I'adatul Islam zance musan kabala har musan ba'adi yadda zabi in ta kama mu. I'adatul Islam zance kuma baba Yahuza yana nasiha kullum gare mu ɗalibai. I'adatul Islam zance makarantar surar alade. Jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. I'adatul Islam zance makarantar surar alade. Jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Makarantar I'adatul Islam yau mutum bakwai suke sauka. I'adatul Islam zance Fifitacci a cikin ɗalibai a zahiri ba ku da tamka. I'adatul Islam zance Sunayen ku zani zano a yanzu tun da a yau kuke sauka. I'adatul Islam zance Don kun zan fifitacci a cikin ɗaruruwan duka ɗalibai. I'adatul Islam zance makarantar surar alade. Jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. I'adatul Islam zance makarantar surar alade. Jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Ɗalibai 'yan sauka sunayensu zana-zana Hannatu Malam Yahuza. Lalle Hannatu mun maki barka. Nazira Malam Abdulmumini. Lalle Nazira mun maki barka. Na'ima Alhaji Malam Sa'adu. Nana da imamun maki barka. Naja'atu Sayyadi a cikin su. Lalle Naja'atu mun maki barka. Kirima Muhammadu ma ta Najeriya. Kirima yau mun zo dangi miki. Sai ba Muhammadu ma yau ga ta cikin Sai su. ba Muhammad ke ma mun maki barka. Amsa'u Musa ta yi saukar Qur'ani. Amsa'u Musa mun maki barka. Malamai manyan makaranta kuma shehunnai a gare mu wanda su suka yore nan mu har muka yi saukar Qur'ani. Shek Malam Manir mai tarbiyya ga guda ɗaya nan a cikin su da shehu Malam Baba Yahuza Ubangiji Allah ya biya ku. da Sayyidi Malam Abubakar Ubangiji Allah ya biya ku. da Sayyidi Malam Ibrahim Ubangiji Allah ya biya ku. da Sayyidi Malam Luqmanu Ubangiji Allah ya biya ku. da Sayyidi Malam Hafizu Ubangiji Allah ya biya ku. da hadimar makaranta gata Ubangiji Allah ya biya ku. uwa ga dukkanin ɗalibai Ubangiji Allah ya biya ku. babara musannuwar makaranta Ubangiji Allah ya biya ku. sunan malamai ne na zano da ɗaliban da suka yi sauka. I'adatul Islam zance makarantar surar alade. Jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Azawan salam ina ban kwana ga ɗalibai hada malamai. I'adatul Islam zance Cikin kasidar da na yi wa i'anatul Islam jarumai. I'adatul Islam zance Ku yi addu'ar ilimi a gare ni ina baragun malamai. I'adatul Islam zance Da ɗalibai da uwayen yara mahaifa a gurin ɗalibai. I'adatul Islam zance makarantar surar alade. Jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. I'anatul Islam zan je makarantar surar aladai. Jama'a kowa na murna ana ta saukar ɗalibai. Jama'a kowa na murna ana ta saukar